mu ba haka muka yi mu iyayen mu in sun ce mu yi muke in sun ce mu bari a ce ka abin da za ku ba za ku ba na rasa wani irin rayuwa ce wannan wani irin wannan yau baba ka gan shi nan shine waye shine wannan gashi nan wannan shine bai mun waye kullun gidan yazo shine yake diya koran miki samari shine yake mun waye kullun yazo sai ya mun waye a kofar gidan nan wallahi baba ka baba ina ayyuka shigo hannu bari ma waye yake muke nema kada mun waye bari gani kamar ka kama kura to ai kuran ma yanzu ba za ta gudu maka mai da ake waye guduwa ba kake yi ba to ina zuwa baba in ga maka ba fa waye nake mata yarinyar baba kullum fa idan ya zo bayan mun gama zance da shi idan ya ce zai bani abu sai na zuba ido zai bani baba sai mun wayo ko ya gudu haka ai ni ba ita bace ni ba za ka mun wayo yau yadda za ka yi ka yau ka shigo ba inda za ka ba mai kwatar ka baba haka yake sai mun gama hiran zai tafi sai mun wayo baba haka yake ko sai ya ce sai bani abu sai kai ka san girman Allah ne dan girman Allah baba kai ka san girman Allah ne yanzu ka hada ni da mace ya ganyi haka nan ba ce ka rinka zuwa duk ka koran mata samari akwai wanda ya zo da karfin shi da komai ka kore ni fa katilan maka kuma ban da ke wannan me zaki da shi me ke gani anan kullun ka zo ka hure ma yarinya kunne ka koran mata samari ba zo yi ba kwantar da hankalinki ai tun da ya shigo hannuna yau ba inda zai ji magana gudu yau babu ita what problem always dakata ka sake ni baba ka ce ka kama kura baba ni kamun wahalar da kake sani ba gana ma in je kamun kura ba I want problem kullum in muka haɗu da ita abu biyu ne nake gaya mata na farko na tashi sai in yi haka in ne haka na farko kenan baba na biyu sai in yi haka I don't want peace I want problem always God have mercy upon us. Na uku sai in yi haka. Ina jin ka. Ka gani? Ka ga nan gurin?